Ƙasar Amurka ta isar da wasu muhimman kayan aikin soji da na tsaro ga hukumomin tsaron Najeriya domin tallafawa ayyukan da ake gudanarwa na yaƙi da matsalolin rashin tsaro da ke addabar sassa daban-daban na ƙasar. Rundunar sojin Amurka da ke kula da harkokin tsaro a nahiyar Afirka Africom ce ta bayyana hakan a cikin wani sako da ta wallafa a shafinta na sada zumunta na X. A cewar Africom, wannan tallafi na daga cikin shirye-shiryen haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen biyu, Amurka da Najeriya, da nufin ƙarfafa dangantakar tsaro a tsakanin ƙasashen biyu, tare da baiwa hukumomin tsaron Najeriya damar fuskantar barazanar ta'addanci, ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, da sauran laifukan da ke barazana ga zaman lafiya da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Ko da yake ba a bayyana takamaiman irin kayan aikin ba, wasu majiyoyi sun nuna cewa kayan na iya haɗawa da na'urorin sadarwa na zamani, kayan kariya da sauran muhimman kayayyakin da ake amfani da su wajen ayyukan soji da na tsaro. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan mataki zai taimaka wajen ƙarfafa ayyukan jami'an tsaro, musamman a yankunan da ke fama da matsalolin rashin tsaro, tare da inganta kariyar fararen hula. Wannan ci gaba na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ke ƙara neman goyon bayan ƙasashen waje domin magance ƙalubalen tsaro, musamman a yankunan arewa maso gabas da kuma arewa maso yammacin ƙasar. Ana sa ran hukumomin Najeriya za su fitar da ƙarin bayani kan wannan tallafi nan gaba kaɗan. WM Hausa, Abdurrashid Salihu.